Barka da zuwa Bahausa TV. Idan wannan ne zuwanka na farko ko wannan ne zuwanki na farko, don Allah ga alamar subscribe nan da jan rubutu a ƙasan logon channel ɗinmu. Don Allah ku danna ta, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Mun gode. Wasu 'yan bindiga sun halaka wani shugaban Fulani a yankin Doka da ke jihar Kaduna. Gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da mutuwarsa, ta kuma yi Allah wadai da lamarin. Haka zalika gwamnatin jihar Kaduna ta jajanta tare da yi wa iyalan mamacin ta'aziyya. Lawan Musa, shugaban al'ummar Fulani a ƙaramar hukumar Kajuru da ke Kaduna, ya rasa ransa sakamakon wani hari da wasu 'yan bindiga da ba san ko su waye ba suka kai, da Kebul ta ruwaito. Samuel Arwan, kwamishinan tsaro na cikin gida a Kaduna, ya tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa da ya fitar ranar Litinin. Musa, wanda aka fi sani da suna Alhaji Mai Jama'a, an ba da rahoton kashe shi a daren Lahadi. Kwamishinan ya bayyana cewa Musa yana kan babur tare da ɗan uwansa. Kwatsam 'yan bindigan suka buɗe musu wuta. Wasu 'yan bindiga sun kashe wani shugaban al'ummar Fulani a yankin Doka da ke ƙaramar hukumar Kajuru, Alhaji Lawal Musa, wanda aka fi sani da Alhaji Mai Jama'a, a daren Lahadi. Jami'an tsaro ne suka sanar da wannan ga gwamnatin jihar Kaduna a ranar Lahadi. Alhaji Lawal Musa ya kasance shugaban al'ummar Fulani a yankin Doka da ke ƙaramar hukumar Kajuru, wanda ya aiki kafaɗa da sauran shugabannin al'ummar wajen cimma nasarar ƙoƙarin samar da zaman lafiya a yankin. Wasu 'yan bindiga sun kashe Alhaji Lawal Musa a mazauninsa a gaban danginsa, yana kan babur tare da babban wansa, Alhaji Gide. Alhaji Gide Musa ya tsere da raunin harbin bindiga, yayin da 'yan bindiga suka rike Alhaji Mai Jama'a suka yi masa yankan rago har lahira. Tun aka binne shi kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Ɗan uwan nasa yana jinya a wani asibiti da ba a bayyana ba. Ruwan ya bayyana gudunmawar da Musa ya bayar a matsayin kayan aiki don sake buɗe kasuwar mako-mako ta Doka, sake dawo da hada-hada cikin lumana a wuraren ibadan da aka yi watsi da su, da kuma sake dawo da kiwo da noma a babban yankin Doka. Kwamishinan ya ƙara da cewa Nasiru El-Rufai, gwamnan jihar ta Kaduna, ya yi Allah wadai da lamarin kuma ya aike da ta'aziyya ga iyalan mamacin. Haka kuma an ce El-Rufai ya bayyana marigayi shugaban na Fulani a matsayin shugaba na gari kuma mai kishin zaman lafiya.